بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da wannan karatun mu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da magaran a nan Niger muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi idan ku manta ba yau muna biyar da watan safar shekara ta dubu Rabi'ul Awwal afwan biyar da watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda shi ya daidai da 13 da watan nawa watan 11 shekara ta 2018 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratu Taha Suratu Taha a satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 109 akan aya ta 127 yau zamu tashi kan aya ta 128 insha Allah duwa da kyau kan aya ta 127 muka tsaya zamu tashi yau kan aya ta 128 insha Allah afalam yahdi lahum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلم يهد لهم كما هلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى بيان الله سبحانه وتعالى يهجي أمانا والدي تر wanda ya kauda kai daga ambatan shi daga bin ahkamul qur'an za ta da shiranal kiyama yana makahul lahira kuma Allah zai bashi damar ya tambaya yace rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira ya ubangiji me yasa aka tada ni makahu alhali a duniya ina gani Allah ya bashi amsa saboda Allah baya zalunta kowa kuma zai ba kowa izini hujja ya fadi akamin hujjar shi hujjar shi abinda yake kai shi wuta ko abinda yake kai shi aljanna Allahu akbar haka al'amari yake tahiya kadalika atatka ayatuna fanasitaha haka ayoyin mu suka zo maka fanasitaha ai fatarataha kabarta da gangam sai Allah ya ce wa kadalika al-yawma tunsa haka kai ma za a barka da gangam a manta da kai ba mantuwa bace ba a tunsa an manta ne da kai da gangam domin ba kai ba aikin kirki a lahira Allah subhanahu wataala yace bayan ya mun yi bayanin wannan Allah da ya nuna mana yanda yake caccanza ayoyin shi sai Allah yace afalam yahdi lahum shin wai mutane afalam yahdi lahum shin wai shari'a bata iso musu ba labari bai iso musu ba kam ahlakana qablahum min al-qurun nawa muka halakas inji Allah nawa aka halaka nawa suka yi butulci suka saba ma Allah subhanahu wataala Allah ya gama da su shin baka taba shin labarin wannan ba a tarihin da ka sani a labarin duniya da kake shi gaba daya baka taba ji ba Allah ya aiko wani annabi sunan shi annabi Nuhu zuwa gurin wasu mutane sun butulce shekara 150 yana kiransu sun ki bautar Allah Allah ya halakar da su baka taba ji wannan labari ba baka taba ji ba ka taba ji ko baka taba ji ba afalam yahdi lahum hin labari bai tarar da su ba insha Allah kam ahlakana min al-qurun nawa muka halakar da tun gabanin su yamshuna fi masakinihim suna tahiya a sassan su suna ganin guraren kaga a nan gurin annabi Nuhu da Allah ya aiko shi shekara 250 yayi ta kira suka butulce sai Allah subhanahu wataala ya so ya halakar da su aka umurci lokacin lamma asafu nabta kamna min
lokacin da suka cika al'amarin nasu suka kai matuka Allah ya ce muka musu kamu kowanne mutane ta buga akan kowanne mutane Allah ya umurci kasa ta kullo duk idan ruwan da yake sama kasa sama ta zubo duk ruwan da yake sama Allah kuma ya ba annabi Nuhu ya ba shi hikima ya dauki mutane wanda suka yi imani da su a cikin jirgin ruwa Allah yake cewa bismillah majraha wa mursaha bismillah da Allah yana tsirar da kafurai da busu cika ba Allah da zunubi da Allah ya iya musu wata rahama a wannan lokacin da azabar Allah ta zo da Allah ya tsirar da dan annabi Nuhu na cikin shi dan shi na cikin shi shi yasa jama'a ko da yaushe muke cewa jingina ga babban wata fuga yinwa sai kai Allah babu ruwan shi da cewa kai baban ka malami ne Allah babu ruwan shi da cewa kai danka babban mutaki ne mai tsoron Allah Allah ba ruwan shi da cewa ke mijinki ya san Allah ko ke mijinki malami ne ko ke mijinki babba ne ya san karatu kowa yayi faman ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara duk wanda ya aiki kwatankwacin zarra na alheri sai ya ganshi inji Allah Allahu akbar duk wanda ya aiki kwatankwacin zarra ka san zarra wani abu ne dan kankantar shi wanda idanuwa ba su ganin shi domin a idanuwa mu akwai wata kwakwanya da aka sa kuma ni'ima ce a gare mu da za a yane mu kwakwanya da mun ga abubuwa da yawa da suke mahalukat da suke rayuwa tare da mu to amma sa mun wannan kwakwanya da rahama ce a gare mu sai sa ka dauka tashi an yaye ma kwakwanya kan ga wannan aljanni da kafa ɗaya yana ka wani lahiya a nan ka ga wani da ido ɗaya a goshi ko ka ga wani hannun a tsakar kai yana balbale a kai ka wani lahiya a ran nan ashe rihe mu su yi rayuwar su mu yi tamu ni'ima ce wadda take ita ce to irin wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin alqur'ani annabi Nuhu yana kiran ɗan shi ya bunayyar kan ma'ana na cikin shi jirgin ruwa tana tafiya Nuhu yana yadana irkan ba'ana zo shiga mutahi ashe dan kagure ne dai karshe Allah yake gaya mai yake cewa innahu amalun ghayr salih innahu amalun ghayr salih fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin agulguje tarihin annabi Nuhu wanda Allah yake tambayan mu anan labari bai zo musu ba na irin wannan yanayi a duniya yayi kiran shi yazo yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma ai zan tsere bisa dutsen wancan ya ishe ni daga ruwa annabi Nuhu yace mai la asimul yawma min amrillahi illa man rahim Allah ba yahuba wanda zai tsere ma al'amarin Allah sai wanda Allah ya ji kai yana kwadi dan yana gardama yana kwadi yana kame hujja Allah yace fa hal bainahum al mawj sai wata kunwa katuwa kamar dutse sai ta gitta tsakanin shi da shi da dan kowa bai ganin kowa magana ta kare dan ya faka da minal mukrami sai zaman to daga cikin durmiyayyo an kashe shi ɗan shi na cikin shi Allah shi da zai tsirar da wani da ya tsirar da ɗan annabi Nuhu ɗaya kenan labarin annabi Hud bai zo mana ba labarin annabi Salihu bai zo mana ba labarin Musa da Fir'auna bai zo mana ba dukkansu da suka yi butulci suka yi kakaki da suka kiya suka ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala yaya suka kwashi
mutanen annabi Hudu ba da mutanen annabi Salih mutanen annabi Salih dan katiyin da Allah ya yi su hutuna hudu suka yi ga Allah wai suka hudu wai annabi ya kawo mutanen ya kawo Allah abuga hudu wai da tantirin kafirci inda ya kai su kun san me aka halakar da su iska Allah ya rufe su rihin sarsare amma Thamud fa'uliku سرسر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حصوما كاكا وعلنا واند الله سبحانه وتعالى يحيكم إسكا تدنك تتلاشو واند سكي تكين غري واند سنه دا زعد ياكي دا الله وسنا حودا كايا زاستهي kamun su huda sai suke ga kamar irin wannan guguwa ta taso tana daukar shara da leda da miye tana yin sama sai suke ga mutane a sama leda a sama ta suke kawo su ledodi ne iska ce ashe su ne da raƙumin su Allah ya maido su gida sai su a tsakar a cikin kasa kawo su yaka shikenan Allah ya gama da su labarin wannan bai zo maka ba mutanen annabi Hud Midan Salih yana nan a Saudiya hanyar Riyadh Midan Salih gurin Allah ya ce tamshuna fi manasika hafa masakinahum kuna tahiya kan guraren su yana nan a yanzu haka yana nan mutane wasu in suka je suna gani amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ziyara gurin Midan Salih gurin sunan gurin akwai waɗanda suka je suke ba mu labari akwai abubuwa na al'ajabi a gurin da irin wasu kaya nasu na da kan wasu tsahin dukwanansu kan wasu gidaje kan wasu mai gashinan wanda Allah ya halakar da su su kuma fa mutanen annabi Hud da suka yi mala'ika Allah ya aiko ya musu kyaliya da asuba ka san kyaliya kyara kawai da asuba mala'ika ya ce musu gai shikenan duk sun mutu Allah wa duk sun mutu shikenan asbahu barikina ala rukab mayitina rukukume suna a mace gaba ɗaya kawai kyaliya tsawa ɗaya sun mutu gaba ɗaya labarin nan bai karar da mu ba shin labarin annabi Lut da mutane ayyukan da suke yi na mutanen annabi Lut aikin da suke yi na Asha labarin su bai tarar da mu ba ya suka kwashe da suka yi ja'inja da Allah sun kai labari ba su kai labari ba Allah ya aiko Jibril da ya ɗaga ƙasar gaba ɗaya aka jirkice garurrukan za ka ga wani wuri an ce wajen gari tara ne region tara gaba ɗaya aka ɗaga su aka jirkice su gaba ɗaya bancin an jirkice su sun ma'amtar na alaihi da jarcin da jiki Allah ya ce muka musu ruwan tuwalu wasu na wuta ta daddabe wurin an jirkice su gaba ɗaya la hawla wala quwwata illa billah to da aikin da mutanen Salihu suke yi da aikin da mutanen Hudu suke yi da aikin da mutanen annabi Lut suke yi da aikin da mutanen annabi Nuhu suke yi dukkansu sun gama kai a shirka dukkansu mushrikai ne sun gama kai aminai a shirka kai labari na kusa-kusan nan na Musa da Fir'auna yaya Fir'auna ya kwashi Fir'auna ya sha Fir'auna bai sha ba Allah ya halakar da shi ta shi da rundunar shi gabaki daya wanda daga ƙarshe ma shi Fir'auna ya shi Allah ne ko ba haka wani yayi da'awar rububiyya shi yake kashewa shi yake rayawa shi ne kaza da ƙarshe yaya Namrud da Allah ya aiko mai annabi Ibrahim kwari aka aiko mai kamar sauro daya ta shiga ta zagon yake shikenan mafarin mutuwar shi ke ga ya sha ko bai sha ba to Allah yake tambayar mu a wannan aya wai dukkan wannan labaru na duniya da irin yadda aka kwashi da irin yadda ya aiko annabawan shi ma'aika yadan da suka yi kira zuwa ga Allah mutanen suka kiya sun tsira ko su tsira ba kun shi magana inda take shine afalam yahdi lahum shin labari bai tarar da su ba kam ahlakana qablahum min alqurun nawa muka halaka tun gabanin su ne daga karnoni in an ce karn zeku santam shekara guda an sai ku ko santam ko nawa ko durashira sun ko to shine karn da larabci yamshuna fi masakinihim suna zuwa guraren su duk suna ganin irin abubuwan da suka yi suna ina Allah ya halakar da su Allah ya gama da su
waɗanda sun yi mu ƙarhi in ƙarhi muke ji sun yi mu ƙarhi. Akwai waɗanda zamanin Annabi Musa wanda da ya tura mutanen shi gurin su ma Amalekawa, da ya je ya faɗa wani san wani guda kamun Yahudu ya ci wuya. Da aka aika Yushu da Khalid su je su yi bincike akan wannan mutanen, su zo Annabi Musa Allah ya ce su je su yaƙe su, su fita su daga birnin wannan na Ariha, za a zo su zauna. Na Musa da suka je suka gano, suka shiga gidan wani sarmai da ya fi amai ba armewa, suna kekkewa suka rasa ƙofar wuta, kawai ko'ina duwatsu ne sha suke, shi katanga ce. Katanga ce ya zo har ya isko su a gida, ya ɗauko su a hannun shi kamar tattabaru, ya kawo su gurin sarki, ya ce sarki kalli wasu irin mutane da kunnuwa irin namu kuma suna magana ana shi. A fada kowa yake zama iya leƙa. Ka duba kai irin wannan mutane ya zaɓe da su, da suka butulce ma Allah ya suka kwashi. Suka ce mu mutanen Annabi Musa ne, ya aiko mu mu bincike ku, za mu zo mu yaƙe ku. Ku za ku zo ku yaƙe mu, to kuje ku zo, kuje ku zo. Aka sako su suka dai. Annabi Musa ya ce to in aka zo kar duk abin da ku gani kar ku gaya ma kowa, ku gaya min da bai. Da aka zo biyu sai suka shiga gari, ɗaya ya zo gurin Annabi Musa ya gaya mai abin da suka gani. Daga cikin gari daga an ɗauke su ƙaƙa garin, ce wai wai ina mu ina mutanen wannan. Ai ba za mu iya ba. Suka duk suka ruɗe garin. Mutane suka har suka huto cewa Annabi Musa kai Musa mu ba ma tafi ba. Mu kuma je mu a kullu wannan katin suna wannan gurin. Fadhhab anta wa rabbuka. Fadhhab anta wa rabbuka fadatila inna hauna ta'idu. Duba mummunan maganar da mutanen Annabi Musa suka gaya mai. Ta suka ya Musa inna lan nadkhulaha. Lalle mu ba zan mu shiga ba wannan garin ma da mu fi har a kul suna ciki. Ku je da kai da rabbuka ubangijinka ku yi yakin. In kun hunta su fa inna dakhilu sai mu je mu shiga. Sun ji tsoro. Amma ya ta fashe musu. Allah ya halaka da su. Kowa ya je gani. Yan fituna min al-jibali buyutan aminin, wanda za su duka katon dutse su korkore su korkore nan ne gidansu. Kai yanzu dan karamin dutse ma mai ton ɗaya in yi haɗowa zai iya fita shi daga wajen. Ka gani ba ya yiwuwa. Saboda haka babu wanda ya isa ya yi ma Allah butulci ya kwashe lahiya. To abin da za ku duba a nan gurin, inna fi dhalika la ayatin li ulil nuha. Allah ya ce lalle a cikin wannan halakar da su da aiko ma'aikan wannan da suka butulce suka ja'irce, Allah ya ce akwai ayoyi alamomi li ulil nuha da ma'abuta hankula. Sai Allah ya ce min walaula kalimatu sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Allah ya ce walaula kalimatu sabaqat min rabbika, rabbika ya Muhammad, in ba dan wata kalma ba da ta gabata daga gurin ubangijinka, lakana lizaman aida tri an musu azabai, wa ajalun musamma da wani al'ajali, ajali lokaci musamma na musamman wanda ya gabata, in ba dan wannan ba lakana lizaman. To wannan ma'anarta walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizaman. Kun ji maqsadul ayat. In ba dan kalma ba Allah ya yi umurni, ya ce ba zai halakar da annabi al'umma annabi Muhammadu ba, al'umma nan ta karshe sai tashin kiyama sai busa ta karshe. Kaga Allah ya yi alkawari ko? Kuma ya ba mu lokaci wanda sai a shi kowa zai kare mu yanzu al'umma ta karshe. To tuni Allah ya yi wannan alkawari, ita ce kalma da ta sabaka da ta wakana gurin Ubangiji. In ba dan an yi ta ba Allah ya riga ya yi ta a cikin kudurar shi, ya yarda ya yi wannan. To da tuni an shaɗe mu. Me yasa? Saboda dukkan wannan al'ummomi da muka zana kaɗan daga cikinsu, laihin da suka yi aka shahe su daga doron duniya, a yanzu ana yin shi. A yanzu ana yin shi wannan laihin. Ku duba duk laihin da suka yi gaba ɗayansu, dukkan wanda muka zana tun daga farkonsu, tun daga Annabi Nuhu ko? Da hazawa Annabi Musa, hazawa Isa da suka ce ma ɗan Allah ne, to a yanzu ma kai a yanzu ma akwai wanda suka yi da'awar rububiyya suka ce su Allah ne ma gaba ɗaya. Ko babu? Akwai mutanen da suka ce su Allah ne ko? In wani zunubi ne ka karanto a cikin tarihi a da, wanda suka yi al'umma Allah ya shahe su a duniya, dan kar a yi wannan abun, to a yanzu a cikin wannan al'umma akwai shi a nan. Kenan in ba dan wannan kalmar ba, wace kalma ce?
wanda Allah ya yi alƙawari cewa ba zai kashe mu ba sai lokaci kaza ajalin musamman Allah ya ambata ajin ya zo za a shafe mu in ba dan wannan ba kalmar da Allah ya yi alƙawari ai lakana lizaman da tiri azaba ta gama da mu kai bincike duk azabar da ka gani duk bannan da ka ga sun yi da shirka da kotan wani da irin tsahe-tsahe da duk abinda suka yi Allah ya halakar da su a yanzu ana yin abu la haula wala quwwata illa billah sai Allah ya ce ni fasbir li hukmi fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bi amri rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-layli fasabbih wa atraf an-nahar ila allaka tarda to wannan aya tana haƙurƙurta annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana haƙurƙurta shi wancin Allah ya gaya mai irin abubuwan da suka huce gaba daya da irin mutanen da suka yi abin aka halakar da su to sai Allah ya ce fasbir ala ma yaqulun ya kai muhammad kai hakuri akan abin da kahuran nan suke fadi akan ka mine ne suka fadi sun ce mahaukaci ne sun ce dan mine ne dan tsahi ne ko sihiri ne yake sun ce boka ne sha'irin sun ce mawaki ne sun ce boka ne sun ce mine ne kala kala kalma ta kabe da wanda ba ta da kyau sun je ba mai Allah ya dinga ba su amsa daki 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 kuma huwa bi kahin ba dan ba boka bane ba kuma huwa bi kauli sha'ir ai ba fa dan mawaki bace ba kawai da karshe aka ce tanzilun rabbul alamin da wakbar an sabko shi ne daga ubangijin talibai Allah kai daga jinka karatunka ayoyin qur'ani su larabawa da suka kasai da larabci sun kasa kawo aya guda tarkibin aya guda kasan wannan ba magana ne ba magana ba sharfinsu wasu suka ce ai magana bashar ce mutum ne yake mai imla'i yana rubutawa sai ya rubutawa shi ya zo ya wani wasu kuma suka ce kawai bashar ne tsari ne na mutum kawai bashar wasu kuma suka ce wani ne bashar yake gaya mishi gashi nan dai barkatai babu irin ya huce a ce lastar mursalin kai ba ma'aiki ba ne a ce majnun mahaukaci da ya je ta yace haka yi suka shuna mai wawayensu da mahaukata suke jiwon shi suna ihu suna lastar mursalin kai ba ma'aiki ba ne kai mahaukaci ne har suka fasa mai diddige sun taya shi da bawan shi ba rarren bawan shi da suka shigo cikin jejin nan na tare cikin duwatsun wannan sai mutum ya je garin tare a saudiya zai ga wasu irin duwatsu wasu irin jeji zai san lalle lalle Allahu fa'alu lima yuridu na so ga shigen shi anan cikin alome tudun mine ne ake ce mai ko abulu aladu to kamar wannan kuma yayi wannan duhu duk in kai nasar tsakuwa ta da yake ba ganin ta irin wannan guraren subhanallah Allah yake tambaye annabi me kake so a halakar da su gaba daya sun bakanta mai rai sun je ne shi sun yi kaza a halakar da su gaba daya yace arjullahu an yakhruj min aslabihim man ya'budu Allahu akbar kawai abinda nake so in sun kiya kalla balrana ala qulubihim ma kanu yaksubun ko sukatan su tayi tsatsa abinda suke ko ina roƙon Allah ya hudo daga tsatsan su wanda zasu bauta mishi shi yasa saka ga sahabbai mabiyansu wasu uwayen nasu kasu duman kaburai ne daga kana karanta hadisi kaji an ce radiyallahu anhu yarda Allah tabbata a gare shi shi sahabin shi kadai to baban shi in ma kahuri ne in ma ba a san ba yanda yake mashhulul hal ne amma kaji an ce radiyallahu anhuma saboda ai cewa zai an wani bin wani ko daga wani dan wani sai aka ce yarda Allah tabbata a gare shi ba a ce ba yarda Allah tabbata a gare su amma ka ji an ce anhuma hadisin to da shi da baban shi duka musulmi amma aka ce anhu to shi kadai saboda bin ma kafir ya da eh ya mutu a kafirci in bai mutu ba kafirci kana da Allah shirye shi amma ya mutu a kafirci ba amma baka mai ada to haka annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rafa tausayin shi yayi addu'a Allah ya hudo daga tsatsan su wanda zai mishi bauta wanda zai wadanda za su bauta mishi to haka al'amari yake tafiya fasbir ala ma yaqulun kai hakuri akan abin da suke jibonka da shi da abin da suke kullama na sharri da irin sanmu da suka ma
da irin kaza da irin kaza da irin kaza yanda aka cuta ma sahabbai yadan da kamun mu samu wannan la ilaha illallah muhammadur rasulullah din ka duba tarihi ka duba sira sai ka zubda hawaye dan tausayin mutanen nan yanda suka yi hakuri ga cutar kahure yadan da suka tsaya tsayin daka akan duk cutar da aka musu sai ka zubda hawaye kana tausayi kuma duk da wannan annabi yace su sahabban shi kun san Allah ya zafa mai sahabbai mu kuma aka ce mu ɗan uwan shi Allah sa muna cikin ɗan uwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wata rana rasulullahi ya ziyarci shuhada a Uhud ya fito daga shahidai na Uhud sai fara kuka yake kwalla suka ce ya rasulullah me yasa kake kwalla yace ishtaqtu ila ikhwani nayi shauki damar banga ɗan uwana ba sai suka ce ya rasulullah na hannu sahabatika wa ikhwana mu ne sahabbanka mu ne ɗan uwanka annabi ya ce la ku sahabbai na ne kawai amma ikhwani ɗan uwana qaumun ya'tuna ba'di Allahu akbar wasu mutane ne za su zo bayana ba su ganni ba ba su taɓa gani na ba amma su gaskata abin da na zo da shi Allah ya ce annabi ya ce mu ne ɗan uwan shi Allah san muna cikin ɗan uwan shi sallallahu alaihi wasallam fasbir ala ma yaqulun kai hakuri akan abin da suke faɗi sai mi kuma fasbir bi anna rabbika qablatul shamsi wa qabla ghurubiha ku duba da kyau wannan aya malaman tafsir sun mata fassara guda biyu wasabbih bi hamdi rabbika kai tasbihi wasu malamai sun ɗauke ta akan tasbihin kawai wasu malamai kuma malaman tafsiri sun ce a ana bayani ne akan sallah kai tasbihi to in ka ɗauke ta akan tasbihi wasabbih bi hamdi rabbika kai tasbihi da yabon ubangijinka qabla tulu'i shamsi kamun hudawar rana wa qabla ghurubiha kuma kamun bacewarta wa min ana'il layli haka tsantsakin dare fasabbih kai tasbihi wa atrafan nahar da kehe na rana la'allaka tarda dan ayyar da aikin da kai ko dan ayyar da kai in ka dauke ta akan tasbihi alqaul alawwal ta masu tafsiri sannan kuma tasbihin wannan kala kala wanda ya tabbata a sunna wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana shi akwai hadisin Aisha wanda tace annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan yin wannan tasbihin a cikin ruku'i da cikin sujada iya yawan yin shi ko shi kadai ka dauka ka yi tasbihin Allah subhanahu wataala shine subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli iya yawan yin shi a ina a cikin sujada da cikin ruku'i in shi Aisha hadisi sahihi a cikin Bukhari subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli Aisha tace ya ta'awwal alquran ya fassara qur'ani ne saboda Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru fasabbih bihamdi rabbika subhanaka allahumma wa bihamdika wastaghfiru allahumma ighfirli ya'awwal alquran yana fassara qur'ani wannan tasbihi ne Bukhari ya rawaito shi da hadisi ingantacce sannan kuma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim annabi yace mine kalimatani hafifatani alal lisani thaqilatani alal mizan hafifatani ila rahman Allahu akbar kalmomi guda biyu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kawai in kana yawan mabi kana tasbihi ne ga ubangijinka subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wani bai samu abin da kake kalmomi guda biyu yace masu sauki a halshe masu nauyi a bisa mizani lokacin da za a auna ma ma'auninka kuma wanda suke soyayyu masu soyuwa gurin Allah subhanahu wataala Allah yana son su subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim tasbihi ne shi ma sannan kuma akwai tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar shi ma ya tabbata sahihi ne tasbihi ne na annabi na Allah subhanahu wataala sannan kuma ga tasbihin da Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shi so uku ko da yaushe bayan sallar al-fajr bayan sallar asuba annabi yake cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa bidadi kalimatihi ko da yaushe bayan sallar asuba annabi yana yin shi so dukkan wannan tasbihat ne tasbihi ne wanda suka tabbata tasbihi ne wanda zaka yi tai fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir
amma ba ka je ka kirkiro wani tasbihin ka sabo kullu ka zo ka kirkiro ka kirkira ka ce a gani na a dinga yin kaza shi ma tasbihi ne kamar su salatu tasbihi salatu tasbihi diwa daga cikin malumai jullu malumai sun dai akan bid'a ce ba ta da tushe hadisin ta bai inganta ba bai inganta ba bid'a ce saboda haka a je ayi bincike akan hadisin salatu tasbihi in ka duka kai sa tasbihi 15 ka taso kai 10 kai kaza hadisin da maudu'i ne ma wasu fi mustalah alhadith aka ce dorarran hadisi ne wanda kirkiro shi aka yi ba da tushe shi dai ga hadisan ingantattu wanda suka kawo mu tasbihi yanda ya kamata mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala Allahu akbar an fahimta da kyau ko to wannan qaulul awwal ce fada ce ta farko ta malaman tafsiri sai malaman tafsiri al-ulama tani suka ce a'a wannan ana bayani ne akan sallah lokacin sallah inda Allah ya ce wasabbihi hamdi rabbika kai tasbihi da yabon ubangijinka na farko menene yace qabla tulu'i ash-shamsi qabla ghurubiha qabla tulu'i ash-shamsi wace sallah ce kamu rana ta kullu kenan salatul fajr ta hudu anan ko wa qabla ghurubiha kuma kamun haduwarta wace sallah ce wa qabla ghurubiha la asar za a dauka saboda ai ba wannan bace ba a ta'kidi aka yi a can sannan kuma aka ce wa min ana'il layli a tsantsaki wani yanki kisim na dare kai tasbihi wace ce a wani yanki wanda salloli ne a wani yanki na dare magariba da isha sai kuma Allah ya ce wa atrafan nahari da gehe na yini arecin gehe wace sallah ce na'am a zaura daga ita yini ya kare gehe na yini gehe biyu ne a yi lodogu na yini la'asar da magariba ai magariba daga ya fada ta fada ne gehe ne na ciki magariba ita kuma la'asar kuma gehe ne na waje to ita anan ta tabbata ta'kidi ne a can waccan kaulin da aka ce wa min ana allahi ita ma magariba ta shigo nan gurin kuma qabla ghurubiha ha illa ta'kidi ne malamai suka ce an yi ta'kidin magariba da ita da sallar la'asar saboda muhimmanci kun san hadisin jewa sun zo akan su salatul maghribi salatul isha da salatul ishaq salatul asr to wannan kenan wasu malamai sun tayi akan ana nihin sallah wasu malamai sun tayi akan ana nihin nafsu tasbihi shine ake nihi kowace kauli mutun ya dauka daidai ce dan mufassirin ne ingantattu suka tayi akan shi wallahu ta'ala alam sai Allah ya ce mine wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa kaga wannan tun daga fasu biyar Allah wane ne yake gaya ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga abinda aka ce kai kuma hallo aka ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi ka shedi kakkalme ka ganin ka ka dinga tsinkayo kawai abinda ke hannun jama'a abinda muka jiyar da su dadi azwajan irirrika na jin dadi na dukiya azwajan ba mata kadai ba mata sun shiga ciki amma dai da dukkan komi azwaji ne komi ka gani a duniya zauji ne biyu ne komi ne hatta da itace biyu ne mace da namiji ne za ka dauki dogon yaro za ka biyu ne da mace ne da namiji namijin bai iya wa min kulli zawjin khalaqa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ila allakum tadhakkarun kaga wannan aya wa min kulli shay'in allah yace daga komi khalaqna zawjayn muka halicci ku bini don ku hankalta komi kubul ne hatta da itace kubul ne bini iska wannan akwai mai sanyi akwai mai zafi komi in ka duba bini ruwa akwai mai zartsi akwai mai gishiri bini komi ne ne ka duba duk itace dauki misalin dabino ga inda ma zaka gane dabino mai aihuwar mace namijin bai ya aihuwa wani kura yake yi kawai sai an ciro wannan kurai an zo an kakkaba a cikin biyan dabino tubana dabino yake nana wannan bai isa ba shi ne mine kilili
kili doki ne kilili kilili sai an mai kilili sai an mai kilili ku duba wannan ya ishe mai abun abun alajin ince ne wa eh sai iya eh kuma sai kumbota kumbota kura ce ko ya ci sai an kankariwa an kakkaba ma din wannan an sa tabarma an nade musu so a ruwa an yi wannan to kwana kabilan zai nana komi Allah ya halice shi bi ne shi kadai ne Allah Allahu samad qul huwallahu ahad shi din Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wannan sura wannan sura wadda ta kawo sifal Allah gaba daya da god wani sahabi kullum in zai ma mutane sallah sai ya karanta ta tukuna ya ƙara wata sura an gosu sai suka ƙara shi gurin annabi ya kirkiro eh ma ai bid'a ida bid'a ba ta da kyau suka ce yace ya rasulullah suka aka kirayo shi kai kullum in zaka yi sallah sai ka karanta qul huwallahu ahad tukuna kai wata sura yace ya rasulullah haka ne to annabi da bai tabbatar da shi ba to ta zama bid'a to sai annabi ya tabbatar da shi kenan ta zama me sunna ce in kana so kai sai kai yace mai me yasa yace ya rasulullah santa nike wannan qul huwallahu ahad santa nike saboda sifal Allah ce ku sa abinda annabi yace hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna santa kake mata ya saka aljanna santa kake mata qul huwallahu ahad shi ɗaya ne Allah shi ɗaya ne amma komi biyu ne komi biyu ne kullu shay'in biyu ne wannan sai da wannan amma shi qul huwallahu ahad ga ya musu Allah shi kadai Allahu samad Allah wanda ake nufa da bukatunka gani he shi as-samad wanda yake amsa bukatu lam yalid bi aybaba wa lam yulad ba aihishi ba wa lam yakul lahu kufuwan ahad ba ya da sa'a ko daya ba ya da sa'a promotional Allah ba ya da promotional ko a ce wannan ya tsara na ne tare muka yi dandare a ina lam yakul lahu kufuwan ahad fa alima yurid mai aikata abin da yake dama to kaga shi Allah shi ɗaya ne kuma inna allaha wutrun yuhibbul wutra Allah wutri ne shi ɗaya ya san cikar aikin ku sallolin ku da dare ya zama ɗaya ya san to haka al'amari yake tafiya sai ya ce mene wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan kada ka leka idanuwanka ka dinga kallon abinda muka ziyar da su dadi na nau'i nau'i na kayan alatu minhum daga cikin su zaharatul hayatid dunya wannan dan jin dadi ne ado ne na rayuwar duniya linaftinahum fihi dan mu fitine su dashi kenan duk abinda aka baka an baka ne dan a fitine ka dashi a ga ka dora shi daidai ka sashi inda Allah ya ce wata ruwaya tana cewa talakawa sai sun shiga aljanna shekara 40 wani mai kudin bai shigo ba ana ci ana bincikar shi shekara 40 tsakanin su da shiga shi aljanna ana bincikar shi daga ina ka samu ina ka sa su biye daga ina ta zo ina ta shiga ana cin ana bincikar su linaftinahum dan fitinar su wa rizqu rabbika khairun wa abqa arzikin da ke gurin ubangijinka shi yake alheri kuma shi yake wanzuwa yake dadewa zai zamna hal abadin abada amma a nan gurin ma inda kum yanfadu wa ma inda lahi ba duk abin da ke hannunku karewa zai abin da baya hannunku ibo ke gurin Allah shine wannan wanda zai tsaya dukiyar Allah ba ta karewa dukiyar ta Allah ce ku roke shi sai ya ba ku ابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له النبي صلى الله عليه وسلم yace mana a cikin wani hadisin qudsi ya bayina da dai na farkon ku da na karshen ku da mutanen ku da aljannan ku qamu fi sa'idin wahidin suka tsaya a guri guda fa sa'aluni suka tambaye ni sha'anin zancen dukiya ne da arziki a ce tun daga na farkon mu annabi adam har na ƙarshen mutane wanda za a halitta da na farkon aljannu iblis da na ƙarshen aljannu wanda za a halitta duk a tattara mu guri guda fa sa'aluni kowa ya tambayi Allah abin da yake so iya abin da zuciye ka tarya ma da kwakwallo ka ce a baka a baka Allahu akbar fa ataitu kullu wahidin minhum mas'alata in ba kowa abin tambaye shi ka duba irin abin da zaka iya tunani
Allah a bani jirgi dubu a baka. Saniya ma lalla gashin tumkiya ko gashin akuya a baka. Wani ya ce a bani gonakai, wani gona zai tambaya, wani kuma shanu. Gani na tumkiya, ya Allah a bani zinariya cikon kaza a bashi. Wa atitu kullu wahidin mas'alata. Annabi ya ce Allah ya ce inna ba kowa abin da zai tambaya. Ma na ƙasa dalika mimma indi, wannan ba zai rage ba abin da ke gare ni na dukiya insha Allah, illa kama yanqusul makhyat idha udkhila al-bahar. Sai kamar yadda allura za ta rage in aka tsoma ta cikin kogi aka tsamo ruwan da ta rage, shine ya rago a dukiyar Allah. Tubaka dukiyar da Allah shi yake ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Mu koma gare shi mu tambaye shi duk abin da muke so. Aisha take cewa ku tambaye Allah shis'in na'am, ku tambaye Allah katana takalmu, katana takalmu, ku kai roki Allah kai ya raba ka da katana takalmu. Akwai abin da ya hukumi kana sakan tayya takalmu kai cire, kuma annabi ya hana da yar takalmi da dole ka huta dika kai ta sha sai gaba kashin daji ko katana komiye mai dama Allah subhanahu wataala. To nan shine Allah yake ce ma annabi ya bar lekawa ya bar kallon wannan abubuwan, wannan mai gushewa ne dan an arzuta wani an arzuta wani duniya ce. Allah ya ba kahuri ya ba mumuni ya ba kowa, amma alayira kahuri bai da rabo, duk abin da ya baya da rabo. Satin da ya wuce muka ce Allah yana arzuta Muhammadu da Ibrahim, kuma yana arzuta Jan da Kulat da Jacob. Babu Jacob a musulmi, Yakub ne. To duniya ba komai bace a gurin Allah. Haka zaka yi sai Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Abinda ake so da kai kawai wa amur ahlaka bis salati, ka umurci iyalanka da sallah. Ana sa yaro yayi sallah idan ya kai shekara 7 a tarbiyya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga wasu mutanen dan san addini yaro bai kai ba shekara 7 an fara matsa mai yayi sallah, sai ya waye gari abun ya kosa mai, ko kuma a janyo shi ciri-ciri a zo masallaci da shi. Malamai suka ce ana zuwa masallaci da yaro amma mumayyazi wanda zamna ya zamna ba zai tashi ba. Ba kawai ba ka zauna da shi ka shiga sallah shi kuma ya shiga kokoyin shi ya shiga dumin shi, duk ya hayyace ku a cikin masallacin ya cuta ma masallata, ya hana ku nutsuwa alhali nutsuwa wajibi ce a cikin sallah, ya shiga nan ya huta nan ya tura wannan ya ma wannan, wannan ka cuci kanka da ka zo da yaron, kuma ka ɗauki zunubin wanda ka hana nutsuwa a sallah. Kaga wannan bai kamata ba. Annabi ta yi a shekara 7 ake umurnin yara tarbiyya ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan baka bi ta ba kuma zaka sha wahala. Yaro ya kai shekara 7 za a fara umurnin shi muru auladukum bi salati al-sab'i. Ko aka umurci yaran ku da yin sallah in sun kai shekara 7. Wa tarbuhu li 10. Ku fara ba su kashi in ba su yi sallah in sun kai shekara 10. Haka Annabi ya tsara mu tarbiyya. Amma yaro karami kaga wai kai ku ba san addini kake, ka janyo shi ka kawo shi masallaci ya fitini mutane, gashi kai ka fitini mutane ka samu zunubin wanda ya hana nutsuwa a cikin sallah. Kai ji kake addini ne kake yi, san addini ne ka koya mai, in koya mai za ka yi sai ka bar shi a shekara 7. Malamai suka ce yaro mumayyazi, zamna na zamna kalkata shi bayyata shi har ka zo ka dauke shi, wannan an yi rakusa a kai shi, amma ba kowane yaro ba. Kuma wastabir alaiha, kai hakuri akan umurtar su da yin sallah. Diwa zaka samu uwaye sun kosa sun fasa da suna yi sun fasa, sai ba su yi ba istighfar akan ta. Annabi Nuhu shekara shi nawa yana kira dubu ba ya kosa, Allah ne ya dora ma kai uba wastabir alaiha, yi hakuri akan ta da su sallah, yi hakuri ita yi kawai hatta ya atiyaka yake wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yake, bauta ce kake na ubangiji, biyan haƙƙi ne kake na Allah, ka bi ka yi ta bautar Allah hal mutuwa ta zo maka. Sannan kuma al mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf, ka'ida ce fiqhiyya, wanda yake mukallafi an dora mai aiki,
ka tashi da asuba misali ko ka tashi da al'asar ko ka tashi da wani lokaci wani yana barci a kusa da kai to an dora ma aikin ka tada shi saboda shi gairu mukallaf ne rufi al-qalam ala talata an dauke al-qalami akan uku daga cikin su da kai mai barci har ya tashi to shi ya barci an dauke mai al-qalami kai ka tashi mukallaf ne kai an dora maka tada shi dole ka'ida ce fiqhiyya al-mukallaf mukallaf ala ghairi mukallaf na'am am kallafa ma aikin shi wastabi alaiha to duk wannan abubuwan da ake fadi kai la nas'aluka rizqa Allah ji mu ce baka wani arziki bumu tambaye ka ba wani arziki ba sai ka biya ta gwamnatin da bata bukata inshora inshora take komi takardar LBU da takardar wacece da patent da tax da menene kudin menene TBA yanzu TBA komi akwai duk duniya ce yanzu TBA la haula wala quwwata illa billah akwai na TBA to shi ubangiji la nas'aluka rizqan ba mu tambaye ka wani arziki sai Allah ya ce nahnu narzuquk mu ne za mu arzika arzikin ka wanda zaka ci Allah ya dauka rantin shi shikenan tunda Allah ya dauka rantin shi abinda ake so wa amur ahlaka bi salati wastabir alaiha ka umurci mutane yanka yayanka iyalinka da sallah kuma ka dawoma kai hakuri akan umurtan nan tasu wal aqibatu lit taqwa ka sani duk karshe na masu tsoron Allah sai Allah ya ce wa qalu laula yatina bi ayatin min rabbi aw lam tatihim bainatu ma fi suhufi lula wa qalu suka ce laula ta'tina ayatun min rabbi ay dammi aya alama bata zo mu ba na cewa kai annabi ne daga gurin ubangiji a gaya mu ayoyi su zo daga gurin ubangiji mana aw lam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufi lula Allah ya ce ai hujjoji da suke cikin littattafan mutanen farko su zo musu ba yanzu waɗanda muka karanto tun daga farkon karatun dukkan wannan labarin kai zawwa annabi kanshi aya ce ko ba aya bace zawwa annabi kanshi annabi karshen zamani aya ce ba sai mi gaba walaula walanna halakanahum bi adabin min qabli laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nadilla wa nakhza qul kullum mutarabbisun fatarabbasu fasatalamuna man sahabu siratis sawiyyi wa man ihtada Allah ya ce walau anna ahlaknahum lalle mu da mun halakar da su bi azabin da wata irin azaba min qablihi tun gabanin shi gabanin wannan wa'azin da sauran su da bayani da buga misali laqalu da sun ce rabbana ya ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan da ka aiko mu ma'aiki mana da ka aiko mu ma'aiki ka gaya mu kaza kake so kaza bakka so da ka gaya mu ai da ba mu yi ba wannan abun da ka arsalta ilaina fa nattabi ayatika aida mun bi ayoyinka ya Allah min qabli an nadillaka mun kaskanta wa nakhza mu ji kunya a kaskantar da mu a sa mu cikin azaba Allah ya ce ai an kawo muku gaba daya kul ga musu kullum mutarabbisun mu duka muna dakatawa ne da ku da su fa tarabbasu ku dakata ne dukkan wannan ayoyin da aka muku idan har ku koyar raba fa sata'lamuna man ashabu siratis sawi sannu za ku san suwa ke kan hanya ta daidai kuma ni hita da kuma suwa ya shiryayi za ku sani yaushe ne ranar kiyama daga nan muka zo karatun wannan sura mai albarka muna roƙon ubangiji abinda muka fassara a cikin ta Allah sa albarka a ciki Allah ya bamu ladan gaba ɗaya da mu da masu saurare za mu kama sura sabuwa wanda ake ce ma suratul anbiya suratul anbiya na suratul anbiya alaihim salam makkiyatu an ambace ta da suratul anbiya sura mai suna al anbiya annabawa me yasa aka dasa mata wannan suna
wasu malamai sun ce saboda ta kawo kissoshi na yawa daga cikin annabawa. A cikin wannan sura za ku ga akwai sura, akwai kissa ta annabi Musa da Harun, akwai kissa kamar inda Allah ya ce walaqad atayna Musa wa Harun, a cikin ta zamu je cikin ta. Za ku ga akwai bayani na annabi al-Ramadi, ya zai janyo aya halin zamu je muku cikin ta. Za ku ga ta zo da kissa annabi Ibrahim, walaqad atayna Ibrahim rusuda, duk a cikin ta, a cikin wannan sura. Bancin wannan yawa daga cikin annabawa a cikin wannan sura zamu ji labarinsu. Ta zo da labarin annabi Yaqub, ta zo da labarin annabi Ishaq, ta zo da labarin annabi Nuh, ta zo da labarin annabi Lut, ta zo da labarin annabi Dawud, ta zo da labarin annabi Suleiman, ta zo da labarin annabi Ayyub, da annabi Isma'il, da annabi Idris, da Zulkifil, ta zo da labarin Yunus da Nun, ta zo da labarin Zakariya da ɗan shi Yahaya, ta zo da labarin annabi Isa ɗan Maryam. Duk a cikin wannan sura zamu ji labarin su. Shi yasa aka ambace ta ai sunanta Suratul Anbiya, wadda ta kawo labari na annabawa. Sannan kuma wasu malaman tafsir suka ce a Suratul Dhikr, sura ce ta dhikr, ana ce mata Suratul Dhikr saboda tana ambatan dhikr da dama, ambato na Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyi da sauransu. Ayoyin ta 111, a wata ruwaya aya 112. Abinda babban abinda take karantarwa wannan Suratul Anbiya, tana karantar da mu da annaba wannan gaba daya suna kira akan abu guda ne. Amma ku duba ku gani ƙabilolinsu sun bambanta, garurrukansu sun bambanta, zamaninsu ya bambanta, yanayin mutanensu, yanayin yanda suke. Ba zo muka ga Adawa da Samudawa? Kattan wannan da su da mu ɗaya ne. Yanzu mu ma a nan gurin ka duba, ko sun da na hallo ƙasa ne, ko ba haka nan ba ne? To su wannan ɗuga ɗuga malam babuta ya je Kano da Kudu ya zo sai ka ji ba a cikin su. Mun gama da su? Ga gani? A to zaka ganshi kamar ya yi shekara 40 goyen shi ake dan jariri. Mun gama da su? To duka irin wannan abubuwan ta kawo labarin su. To dukkan yanda suka rarrabu amma sun haɗu akan abu guda. Kowannen su kira yake akan tauhidi. Kowannen su kira yake kada a yi shirka, domin Allah baya son shirka. Kowane annabi a cikin su kira yake yana faɗi duk wanda ya shirka, ya mutu yana shirka, to zai dawwama a cikin wuta hal abadin abada. Kenan kiran tauhidi shine Allah ya aiko annabawa su nesanta da shirka, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai kawai zaka ga hukumce-hukumcen ne yake bambanta wani bi. Wannan a cikin shari'ar shi in an yi kaza sai an yi kaza za a wamke. Wannan a cikin shari'ar shi in an yi kaza sai, saboda shari'a manhaji program na rayuwa Allah ya yi wa kullun ja'alna minhum shir'atan wa minhaja. Kowace jama'a mun sanya musu dastur din su, statute din su, da reglement interior na shari'a nasu na annabi. Kuma mun sanya musu shari'ar da manhaji na rayuwa. Zaka ga a waccan shari'ar wanda ya yi misali, wanda ya taɓa najasa in ya fara wancewa sai gurin ya yi jini, amma a shari'ar wata in ka sa ruwa ka goge shi kenan. Shari'a ce kawai ta canza. Akan wani abubuwa da yawa za ka gani mu Allah ya haffafa mu abu da yawa. Allah ya haffafa mana. To haka al'amarin ya tayi. Dukkan yanda sai kai a rarrabe sun yi kira ne akan tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ay lisahim mutane ya kusanto, wa hum fi ghaflatin, su kuma suna cikin rafkana, mu urdun suna bujurto da markan rafkana. Menene lisahim da ya bujurto ya kusanto? Tashin kiyama shine lisahim. Ya kusa ko bai kusa ba? Akwai yanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana alamatu sa'a, alamomi na tashin kiyama, akwai subura, akwai kubra. Alamatu sa'a, alamomi na tashin kiyama, subura, ƙanana, kusan a ce ma dukkansu sun bayyana. Kusan a ce haka nan, dukkansu ƙananan sun bayyana. Menene ya yi saura? Kubra ɗin. Alamatu sa'a al-kubra,
alamomin tashin kiyama manyan su kuma su goma ne. Kuma annabi yace in ɗaya ya bayyana ɗaya bai ya dadewa zai bayyana, za su zo alattatra 67 haka za su zo. In ɗaya ya bayyana ɗaya bai dadewa zai bayyana. Malumai sun kai sun kawo akan wanne ne bari, aka ce hudawar rana daga yamma, daga ka tashi da tsaye kaga ta hudawa daga nan, ta huto daga nan, magana ta kare, alama ce ta tashi kiyama. Akwai hudawar na katu sare ta guwa annabi sare, wanda yanzu da muka ji labarin ta kaɗan labarin annabi sare da suka tambaye shi abu, suka ce sai wannan dutsen yayi nakuda ya aiko mutaguwa mai kama kaza mai kama kaza kaman mai kan doki mai wuyan rakumi, duk dai suka wani kuma ta dinga bin gida gida tana ba mu nono. Allah ya roki Allah aka yi, kuma suka ki bautawa sai Allah ya halakar da su. Suka da ɗanta kuma ɗanna ta ya tsere ya shige kuma cikin dutse ya koma ka cikin kakan shi, tunda daga da ta fito ko to wannan taguwar za ta fito in ji annabi alama ce tashi kiyama babba. Sannan da bayyanan mahadi, mahadi wani ne zai bayyana a gaba, dare ɗaya Allah zai shirye shi, ba wannan mahadin mahadin bari suka bayyana ba, ba su ba ne, wannan duk makaryata ne. Shi zai bayyana, zai yi yaƙin musulunci da kyan mutane za su bi shi, za su gamu da annabi Isa alayhi salam a manaratul baida, a manara farar manara a Isra'il, a nan za su gamu. Nuzul Isa, ranar da Isa zai sauko, Isa ɗan Maryam zai sauko. Ai su kristoci sai suke sun kashe shi. Lokacin da Allah ya ɗauke shi har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kristoci suna cikin ɗimuwa, ba su san ba ina ne. Ya shiga gida da gudu, ɗayan su ya shiga ya lalubo shi, aka sa mai huskar da tashi. Allah ya gafarta mana ya shahe shi daga cikin zakatanmu. An ce lokaci ya yi sai sati na gabanin da rai da lafiya, Allah ba mu iko yi. Ya Allah muna roƙonka don girman zatinka don iyawarka don kai ka sani ko mu sani ba. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu. Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun ɗacinta. Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah ka kama mu zuwa ga abin da kai kake so ya Allah. Allah ka shirye da mu, ka shirye da ɗiyanmu, Allah ka shirye da matanmu, Allah ka shirye da duk mai neman shirya ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.